Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon na ji daɗi a wasu haki mana kwana biyu ko? Inda ma na gida wallahi muka dinga za maki ido ko za ki zo muka ji shiru. Gaskiya na ji daɗi. An tuba ke ce haka kin ganda kika yawa za ki ban kayan ga gaskiya. Kin yi kyau. Mama ba tana nan kowa lafiya ko? Aiko na ji daɗi wallahi. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A wani lafiya? Ya gida? Da Allah ina tambaya ne. Allah sana san. Da Allah ko ka san wani gida Malam Mukutar haka? Wallahi ban sani ba, dan nema hanya ne biyo da ni nan gurin ban san idan da ake cewa Malam Mukutar ba. Ko ta nan haka baka ji ana cewa Malam Mukutar ba ta yankin nan? Hanya ne ma biyo da ni. To shikenan, nagode. Amma ya hakuri da Allah. Amma in ka haura ta nan gurin akwai wasu mutane za ka gurin ka tambaye su da Allah kila ko sun san gurin, amma ni ban gane gurin ba. Hayya ne biyo da ni. Zan bi ka. Da fatan ne baka yi fushi ba. A ba komai wallahi. Nagode. Masoyi a gurin manzon Allah. Na ji daɗin zuwan ki wallahi. Amma za ki mana kwana biyu ko? Na ji daɗi wallahi. Yau za mu je dandali, zan kai ki dandali ki ga dandali. Bari in kwaso maki tabarma ko an ci balki. Ba bari kawo maki ruwa don na san kin sha hanya. Kin sha hanya fa. Ya su baba. Mama fa. An tashi shafa. Wala ina ta je gaisuwa, wala ai mana rasuwa a makwabta. Ba za ta daɗe ba. Tana ban dawo. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Assalamu alaikum.
An wani lafiya? Ya gajiya a gida? An bar musu lafiya? Kun same mu lafiya? A gida a aiki? Ina sarki. Ya yau? Ya gajiya? To kwana biyu wallahi sai godiya. Ya gida a gajiya? Ya aiki? Iro, je ka kira mana inna ko yaya Balki ta zo. An baro su lafiya? Ya gajiya wato ita ma bar. wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah Dama in wuta da abin marfi muna kai duniya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah sai kullayi bari man kira kawai Shatima in ba su haƙuri da abin da ya faru ranar nan kai. Hello? Na wuni. Ya kwana biyu. Ya hutu, ya kwanan kuɗi, ya jin daɗi, ya aiki. Tana mana kira ka ne kawai in baka haƙuri da abin da ya faru ranar nan, na san ranka ya ɓaci. Za ka ce ka manta abin da ya faru ranar nan? Ba ka dai so ka nuna min dai kai raina ya ɓaci, amma ni dai na kira ka ne don Allah ka yi haƙuri. Don Allah wallahi ba zan sake ba, kawai kishi ne irin namu da mata ya kawo aka, ba zan sake ba. Insha Allah. masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah sai kullayi bawan Allah Wallahi amma fa nan fa ba mu da wuta, za ki iya zama kuwa? Ai ni na ji mamaki da dadi ya ce ai za ki zo garin mu. Wallahi na ji mamaki. Wuraren ƙarfe 8 za mu je in nuna maki dandali. Wallahi ya filin dandali can ne. Kin ga yara can ga gonakin baba. Allah sarki wallahi ya ma je kiwo ɗazun ya fita. Wallahi. Na ganki da wani bako ne kuma ban gane shi ba, ko cikin dangin mu yake? A'a wallahi ya dan tsintuwa ne, wallahi rani da na je rafi na gan shi a baje kusa da rafi, shi na je na kira ya yake ne. Wallahi ba mu san shi ba, ba mu san dangin ki ba, mun yi ba mu gano ko waye ba ne wallahi. Kusan wata 5 ke ga wallahi yana zama a gidanmu. Wallahi. Kuma ba ku yi bincike a kai ba? Mun yi wallahi ba mu. Ko da ɗan birni ne ma ina gani. Kuma kin ga birni da nan ƙauyen mu na da nisa wallahi. Gaskiya. Kuma ƴan uwan shi ba abin baba ma har ya je birni yana ta abin bincike kuma ba a gano ba. Wallahi. Ya kamata kwa. Saboda ina da wata ƙawa lokacin muna school tare haka
wani ya zo ya buge ka daga bayan an kashe ka. Kisa yaya Balki? Kisa ina gaya maki. To daga taimako? Kisa fa kika ce? Kisa gaya maki. Allah mun gode ma. Amin amin. Gaskiya hakin tsana ture kisa fa. To Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Sai Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Mutanen ƙauye sun yi abinci. Saifullahi bawan Allah, Yanzu abin da ya rage tashi kawai zan yi in ce gida tunda na gama rece ma ya fara. Wannan aikin a bashi a ƙarasa shi gobe kawai. Wanda in ba hanyar nan zai ɗan fi sauƙi. Wajen gafuwarin nan da muka yi a wani don sa kamata da ɗan bari wannan da ina ne lokaci. A san me baleri tafiyan nan ya kama ne dole ya sa da wani shi kai gasa don cikinsu ba wanda na yadda da shi kalanka. Na ban ma komi a hannunka, na ban ma amanan yan gunnan ka. Ina samu mai gida tsare ne komai za ka je ka same shi. Ya kamata mu dinga rewa kawai. Na ban ma amanan yaran nan ka rike mun su kamar yadda nake rike su. An da kuma ɗin amana ɗaya ne ka ne yana. Saboda ban ya samu tutan ya je ne obuwa yana rufa. Ko ni obuwa ya rufa ma kawai raki ne na wanda kai ka ne su inda ke su da su. Kai ka sani a biyan da ka ce ya kan yi a wai bane kai waje ka rike mun yaran nan. Ni ba kwandon ka san yadda nake ji da yaran nan. In ba su babu ni a garin nan. Kuma ka san yadda muke tare da manya-manyan 'yan siyasa. In ba yara da mu yara ake yi kuma mu ya kamata a dinga tallafa wa kuma dole ne su ma sun san da hakan sai yasa kake gani sai rike ma hannu biyu don ƙeri ne sun yi hannu biyu ka ne ba yi mai gida tsare da ka sani don wayansu manya-manyan ma da nake tare da su ya kamata ɗa ne ka da su saboda kai ba wanda na yadda su cikin yaran nan ka gane komai ya kamata in baka amana kuma rinyan na yi talakuna ne da ta yi kai ka gane kai kuma ta ɓangaren ka gane karnukan nan ka gane a dinga kula da su ka gane. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin. Saifullahi bawan Allah.